a teku ne jarumin mu ba wai su aboniki alhaji tashi lafiya ya nawo zan dandan alhaji don Allah ka dawo lafiya ko lafiya lafiya ba ka ije mana kudin cefane ko cefane kuma tuwon jiya ba ai tuwon jiya din nan wallahi ba mu in Allah ya taimake mu komai tausayin mu duk za mu bi ka dangata yunwa gidan mu kowa jininsa ya dan hau baba ake ku zo na sukar mu kafin su mai da mura wai ni alhaji me wannan ne saboda Allah a'a ni wace ba da 1000 yanzu kudin ce ni nake badawa wallahi ni gaskiya wannan kudin zai ba akan me abba abincin biki ne ba abincin biki ba to bari in gaya maka kaga wannan 1000 da na shiga kasuwa yanzu ba abin da zai siya mu da lokacin PDP wannan 1000 ba karamin cefa ne zai ba amma yanzu lokacin APC nan wallahi 1000 nan ba abin da zai kuma ku da kuka je kuka sa ni kake yi mun sheri su aboniki ne suka zaba APC kai alhaji to aboniki ne aboniki ku ko zaba APC kuwa ni kai alhaji ba ina ne zai ma da katin zabe ya to yanzu aka zaba mutanen kirki to kin ma gaira mu ke ni dan Najeriya ne ya ni nan Katsina ne me zai da ke alhaji ka kama girman ka me zai yi da ke wallahi ni kawai ina son kara muku na waje ke ba da mu wallahi ni 2000 to ba nan kara miki ba ni kudi na gaskiya gashi zaki gaban mun da kudi a kasa wallahi ni 2000 fa za ka ban wallahi 2000 fa za ka ban 2000 fa za ka ban dauko ha 3000 ma dauko inna lillahi wani na alhaji yake mun wulakanta a gidan nan saboda Allah aboniki ni kana ga abu da hajjai alhaji yake ma gidan nan alhaji dan shegiya ne saboda Allah 1000 ne 1000 zai mun na ga kudin wallahi ya za in baka ko a ba abin da za baka kai wannan wakan da bidiyo ne ko no wakan Bob Marley ne ya kuri waye wakan ya ne waziri waka a Katsina da ma babanmu Atiku a 2023 election 2023 kasan babanmu Atiku shine zai mana providing good road ke samu hanya zai ba mu education ilimin boko zai ba mu asibiti that is good yawa siyasa yayi ma babanmu Atiku wannan waka kai yayi gaskiya ka gani in baba Atiku ya ci wannan vote graduate namu za su samu babban aiki job opportunity ba za su samu kidnapping amari killing ba za ka ai ban gaya ma ba a didin bisilib wala gida wallahi to ka hankali kisan wannan ba wancan abokina da yana wancan kauye an saka shi an kidnapping na shi yayi an saka shi an muda ba da 2 million naira ba no good road no good hospital wallahi yara ma no good education wallahi kuɗi ma babu inda banki kai har abinci ma yau wallahi babu Iran wallahi guduwa ne daga gida ai wai 1000 will not cook food in this time ba kuɗi haba da Allah guduwa this is very bad wallahi sun ce za su kawo zaman lafiya sun cika alkawari Buhari must go APC must go abu aiki inshallah idan kuna so aiki kuna so abinci PDP. I want you go vote for APC. Me, billahi lazi ba ni ba kakka min sheri. I is aboniki that guntu wancan guntun wahalan nan. Me is vote is PDP. PDP? Wallahi is vote is PDP. To me I want Jambo Young aboniki. I don't like her. Me ma is no like you. No like na guntun wahala ne. I am sheri wallahi mutumin nan. For this election, I go vote for PDP. I see. Come 2023 billahi lazi Atiku PDP. I vote for PDP. I'm not Salam alaikum. Assalamu alaikum assalam. Babuna ci. Nyamuri kinzo. Ina cince. Na ce sama. Wani irin magana kenan sama? Kaji ba?
a ke so ka ce wani ne baka ban magana da ban zan magana ne ban kira su kan ba a bai ka wallahi ban san reno ba ka ga mishi ni ne da wayo mutum ba gaisuwa ba hankali ba bai magana da kai fa kai da tuban ka fa kana sai wallahi zan ji ma ciwo ni zan fa kakar ya gaba ni san renin wayo kaga mutum fuska ta kaman buri ka ga wani mutum fuska ta kaman buri fuska ya kama biri ga mishi maganin banza ya kama biri buri ka dan ni biri kutuma ubanka ka gani ko wallahi zan ji ba kutuma zan ji ba ba ban san rainin wayo ban san rainin wayo bai yawa sa kana so cice ni kenan why to mu yi English why English ban je makaranta every time kuna hadu kaman bera de wallahi zan ji ba shine bera ne zan ji ba wallahi zan ji ba kai yana da mutum wallahi ni kai dan bi kama na ta wallahi tuma Baba Atiku ya zo